Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar kullum dai, yau ma ni ne ke tare da ku ministan waka TV. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, ina roƙonka da ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna mana wannan ƙararrawa ta sanarwa. Mun gode. A yau insha Allah za mu nuna muku wani application mai suna picarrt. Kamar yadda kuke gani, wannan application sunan shi picarrt. Kuma wannan application ana designing ɗin hoto da shi, ana yanke hoto, ana sama hoto background. Za ka iya tsara hotonka ka editing da wayanka kamar da kayi da kwamfuta. Don haka na ga ya dace na kawo muku shi, bari mu shiga cikin shi ku ga yadda ake aiki da shi. Sannan wannan application ga wanda bai da shi zai shiga Play Store na wayansa sai ya rubuta picarrt. To mu yanzu mun riga mun yi downloading ɗinsa, sai mu shiga mu buɗe shi kamar haka. Ga wani alama na alaman plus, sai ka taɓa shi. Sai ku ɗan jira shi domin yana da nauyi. To gashi nan ya buɗe kamar haka, sai ka je ka taɓa pictures ko ka taɓa all photos ko kuma ka taɓa background. Idan kana son ka fara sa background ne, za ka fara taɓa background kamar yadda za mu yi yanzu. Domin wannan hotuna da kuke gani da an yi ne ta jikinsa. To gashi nan sai ka taɓa background wannan wanda aka zagaye da ja. Wannan suna da yawan sa talla ne, in kaga sun sa talla sai kai cancel, saboda application ɗin na kuɗi ne. Amma muna yan dabaru ne, za mu yi amfani da shi a free. To sai ka dinga katsa tallan. Yawwa, kamar haka. A nan sai ka shiga inda hotunan ka suke, bayan ka zaɓi background. Bari mu zaɓi wannan background ɗin. To na zaɓi wannan background a matsayin background ɗin da zan yi amfani da shi. Sannan zan je in ɗauko hoto sai in yanke hoton ku gani. Gashi in na zaɓo background, wannan background ɗin shi zan yi amfani da shi. To tunda na zaɓi wannan background, to yanzu na zaɓi wannan background, zan kuma yi selecting ɗin photo. Ga abubuwa nan a ƙasa da yawa kamar yadda kuke gani, akwai text, to kamar yadda kuke gani za ka ga a rubuta add photos. To mun shiga add photos, zan shiga wurin pictures nawa, sai in zaɓi wanda za mu yi amfani da shi yanzu in nuna muku. Za ku ga yadda za mu yanke hoton, za kuma mu ɗora shi akan background ɗin nan wanda muka fara zaɓa. To sai ka shiga hotunan wayanka, sai ka zaɓi hoton da kake so. To gashi na shigo cikin hotuna na, yanzu ina satin ne zan zaɓi hoton da nake so na yi amfani da shi. Idan na zaɓi hoton da zan yi amfani da shi, zan nuna muku yadda za a yanke wannan hoto. Sai kun yi haƙuri domin application ɗin yana da nauyi ne, shi yasa kuwa ga baya sauri. Amma da zarar mun fara aikin za ku ga komai yana tafiya. Ka daure ka kalli wannan bidiyo tun daga farkon sa har ƙarshe, domin wannan bidiyo zai amfane ka, domin zai burge ka wannan bidiyon, kuma za ka burge budurwarka, za ka burge kuma abokanka. To kamar yadda kuke gani, ina neman hoton da ya kamata na yi amfani da shi domin ku gane cikin sauƙi. To bari in zaɓi wannan hoton mai jan gyalen nan.
in yi amfani da shi domin in yanke shi. Zan cire masa background ɗin sannan in zo in ɗora shi akan wannan sabon background ɗin da muka zaɓo yanzu. To da ka yi kilikin kan hoton sai ka taɓa add. To kamar yadda kuke gani gashi nan hoton ya zo. To ta yaya za mu yanke wannan hoto mu cire wannan background ɗin na bayansa? To sai mu ja wannan abubuwan ga yanan test cutter kamar wanda kuka gana zagaye ɗin nan. To da shi za ku yi amfani. Kana taɓa shi za ka ga hoton ya ƙara girma, sai ka zagaya shi da yatsanka za ka ja. Kamar yadda kuke gani na ja shi da yatsana ne. To idan ka zagaye shi haka ka cire background ɗin baya, sai ka taɓa wannan kibiyan. Gashi nan yana loading. Sai mu ɗan bashi lokaci ya gama. Da zaran ya wuce za mu ci gaba da editing ba tare da ɓata lokaci ba. To idan ka ga ya nuna haka sai ka sa saving. To kana sa saving shikenan. Zai hawa kan background ɗin. To mu danna saving. To kamar yadda kuke gani gashi na danna saving, zaka iya jan hoton. Zaka iya yin da irin style ɗin da kaga dama da wannan hoto. Ko na karkace kake so ko na tsaye ko kuma a tsakiya kake son hoton. Duk yanda kake son wannan hoto zaka dinga amfani da wannan abun juyawan ne. To mu bari mu bar wannan hoto mun gama juya shi haka. To bari mu bar wannan hoto haka, wannan style ɗin ni dai yayi min. To yanzu abu na gaba wanda za mu yi shine za ku mu nuna muku yadda za a yi test a jikin wannan. To gashi nan kamar yadda kuke gani add test. Sannan za ka iya canza ma test ɗin color, za ka iya bashi da color da kake so. Sannan za ka iya canza mai kaloli ga sunan sai dai wanda ka zaɓa, sai kuma irin style ɗin da ya burge ka. Kar manta dai a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu kyau kuma akan lokaci. Sannan kar ku manta ku danna like sannan ku yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana da wannan darasi da muke koyawa. Za ka iya rage test ɗin ne kamar haka, kuma za ka iya ƙara mai girma kamar yadda kuke gani. Sai ka ja shi ka sa shi ka saita shi duk inda kake so zai zauna. Wannan application na mai matuƙar sauƙin amfani. Gashi nan mun rubuta Happy New Year 2023 2021. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun yi ɗauko hoto kuma mun canza mashi background, sannan mun yi rubutu. Wannan dai na yi muku misali ne domin ku gane. Idan ka zo za ka iya yin wanda ya mafi wannan, za ka iya ka zaɓi style kala-kala wanda ya maka. Wannan kawai na yi ne don na nuna muku irin amfani da kyan wannan application domin ku yi amfani da shi domin burge abokanku. Sannan za ku iya haɗa poster da shi, za ku iya haɗa sticker da bukuku da abubuwa wanda ya shafi na biki ko birthday da dai sauran abubuwa makamancin haka. Kamar yadda kuke gani mun gama haɗa wannan hoto. Sannan idan akwai ƙarin bayanin da ya kamata a nan gaba za mu yi muku akan wannan application. Ga wanda ba shi da wannan application sai ya shiga Play Store ya yi searching ya rubuta picarrt. Sunan application ɗin picarrt. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ku daure ku yi mana sharing wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ku huta lafiya sai mun haɗa bidiyo na gaba.